Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mun buɗe wannan sabuwar channel ɗin ne domin fara kawo muku mining kala-kala wa'inda suke yi a daidai wannan lokaci. Wa'inda muke sa ran cewa nan da ɗan lokaci ƙalilan za a yi launching ɗinsu kuma sa'an nan za a samu mahaukatan kuɗaɗe a wannan mining ɗin kamar irin su wannan Top Sword, Yes Coins da kuma W Coins da kuma ga su nan da dama. Idan har mutum yana bibiyar wannan channel mai albarka mai suna Sani Tech Mining, tabbas zai dinga samun mining sababbi da an yi update ɗinsu, kuma sannan bayan haka da za a yi launching ɗinsu za mu nuna mutum yadda zai iya babansa, wato mutum ya ɗauke coins ɗin shi wanda ya yi mining sannan ya ɗora cikin Binance ko Bybit ko kuma wani blockchain wanda suka ce a ɗora shi a wannan waje, kuma sannan za mu nuna muku yadda ake cire kuɗi, yadda ake komai na harkar mining. Domin me? Akwai coins da dama wanda a da an samu kuɗi da su amma ba kowa da kowa ne ya san su ba, kama daga irin su Ice, irin su Co, ga su Notcoin, ga su nan da dama ana mining, kuma sannan ga sababbi na yanzu wa'inda ake sa ran nan da lokaci ƙanƙani za a fara mining ɗinsu. Muna gabatar muku da wannan channel mai suna Sani Tech Mining. Ku danna alamar subscribe kuma sannan ku danna alamar sanarwa, sa'annan me ku dinga bibiyar mu a koda yaushe domin samun sababbin update ɗin